Gwaska Usmanu gwaska bawan Allah. Gwaska na yaba na gode ga gwaska na Kano jalla. Ba abin da muka sha garin ga sai kunu hitsari nan take ko shekaran jiya hitsari ne hitsarin dare. Wai na riga na auna garin gaba abin da ya arfa kunu amin sha ne muka yi mana hitsariwa. Kai Allah sarki wanga abu ha. Shin wanga abu ko ita ce aka ce masa lula kuma ni ga na cance ta kuma ban san wanda za a yi in kashe ta ba. Ta yana kai in ga aboki na wawa in bashi ita ya kashe mana. Dan shi ɗaya ka iya kashe ta. Wai ni rannan wai dan an aike ne ɗebo ruwa da kwando wai na ɗebo ruwa wai dariya ta ɗaya aka ta yi saboda an ɗauke ni wawa. Wawa na ake zanne. Wawa nan. Ina ne ka kuwa ni Wallahi wata abu ce ne isko na hitsari saboda kafin yawan shan kunu da nake sai kanan jama'a hitsarin da nawa matata. Ina zuwa na hitsari sai nake abubuwa da yake mun doko. Ni na san ka ɗaya yaki da jahilci kai ɗaya ka iya kashe mai ita. Da Allah ka kashe mai ita. An yi ringin da ta kaban daɗi. Da Allah ka kashe mai ita. Da Allah ka kashe mai ita da Allah. Kai tuwon garin yin da ta kai mai daɗi. In mai ita zo isko mu da Allah ka kashe mai ita da Allah. Ka ce ba ita? Kashe mai ita da Allah wawa. Da daɗin ringin da nake ce. Me an wani daɗin ringi in mai ita biyo gani wa da Allah ka kashe mai ita. Kashe ba ita? Ka kashe mai ita nake da Allah. Igo dodo. Haba wawa kai ko ya sa kai ma haka wawa. Igo dodo. Shi a ce ya tara kai wawa duk yanda na kwaso a bayan arziki na taho ma da shi sai kai mun ba kanta wallahi. Kashe ma ita? Da Allah ka kashe mai ita. An gama. Kashe mai ita. An gama yanzu ha. Ka kashe mai ita da Allah na ce kai na. Kuma son ba kanta da Allah. An ba wawa ai. Wannan kai. Ta mutu ba. Kai. Bata mutu ba. Wawa. Wawa wata irin tsata alƙur'an sai ka gane ya rage. Sai ka kashe mun waya haka. To ba ka kace wallahi sai ka biya ni wawa wallahi yau sai ka biya ni duk wanda ya matsaye kasar ga. Wallahi ko janar Muhammadu Buhari wallahi bai Mena shafata kanu ba haɗa da shugaban ƙasa wallahi sai ka biya mun waya. ka same ni ina zanne gari To kai bai tun da kake wawa da dan in ce ka kashe mu waya sai ka samu ita ga haƙo ka kashe mu ita. to a kace ka kace kashe ma wallahi ita sai ka biya ni. ka kace kashe ma ita to ni wallahi sai ka biya ni halulata wallahi. ina ganin mutuncin wallahi sai ka biya ni halulata wallahi ina ganin wallahi sai ka biya ni halulata wallahi wawa sai ka biya ni halulata wallahi kai me ne kashe da wallahi wawa sai ka biya ni halulata ka banne da shi a bari wawa garmani mi ka warwa kana ji garmani wai halula ce ne jone tsinto ta na hetsari tana man ringin saboda ni ban san wata zan yi in kashe ta ba saboda shi yanda naka gani kawai ya dan yaƙe jahilji sai na kawo mai halula gani ce kashe mai ita wai ba abun da ya kawai zai buga mai ita ga haƙo wai wallahi sai ya biya ni waya kana ji garmani kai kace ya kashe ma waya kuma za ka zo wai dan cin mutunci kai ka zo ka tare shi shi da bayani to ne wawa garmani ka shi gaskiya to na gode